Ya Sheikh, wace iriyar waka kuka rera makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? La Allah jalla tabaraka karya Ya Sheikh, daki dakata da sukar annabi fa ya sunansa. mai sukar annabi ba shi da suna sai zindiki. Ya malam, Allah zai masa azaba ranar lahira. Dartan jahannama da shi Allah za ka yi masa aski. Sakwalta ya Allahu ya sha cikin tanki. To ya malam, wai duk wannan zancen da ake wannan zindiƙin ya aikata ne. Dan ya soki ma'aiki ya yi ƙarya ga Anas ɗan Maliki, ya ɗau wata kalma mummuna ya jefi ma'aiki. Shi agunsa sahabban annaba duka sun haɗa baki, wai ya yi bahasi shi ya gano sun cuci ma'aiki. To ya malam, wani roƙo muke da shi ga Ubangiji? Mun roƙe ka kadda ka bar shi cikin farin ciki, dora masa baƙin jinin jaɓar da ta tsallaka sarki, ta ɗe shi ka take nuna mar ayar kamaliki, ta ɗe shi ka take nuna mar ayar kamaliki. Malaman musulunci ya nuna duka ba su da kirki, sun ɓoye haƙiƙar addinin a faɗar zindiki, ya fi su fahimtar addini duka kaji daƙiƙi. Baya iya jan aya sai ya yi mata miki, baya jin kunyar ya yi ƙarya ta ban mamaki. Ya malam, me ake sa ran zai faru a Kano idan har gwamnati bata ɗauki mataki ba? Da alama tabbas nan gaba za a yi yaƙi, maganin haka shine gwamnati dole ki ɗauki mataki. Malamai sun nasu yanzu hukuma saura naki. To gani ga wani dai ya ishi wani jin tsoron. Ke ce fa da haƙƙin tun da hukuncin na hannunki, wajibinki hukuma mabarnaci ta ka masa